Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci ina fara mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko wannan haduwa tamu ina roƙon Allah ya sanya mata albarka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Yau za mu buɗe lokaci, za mu buɗe wani shiri na musamman da za mu yi akan hanyoyin da za mu yi wa kanmu gyara, ma'ana mu yi wa kanmu nasiha da jan hankali akan waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da addininmu da rayuwarmu. Insha Allah ta'ala wannan shiri namu sunansa Gyara Kayanka, da nufinmu na cewa kowa ya bi al'amarin addini gwargwadon koyarwar addinin domin ya samu tsira da dacewa a gobe alkiyama. Farkon abin da za mu yi yau shine za mu yi magana akan hanyoyin kafofin sada zumunta na zamani a mahangar addinin musulunci. Amma za mu fara da shimfiɗa domin kafin mu shiga darasin mu ga shin wace hanya aka bi a da wajen sadarwa da isar da saƙo, menene muhimmancinsa, menene matsayinsa a mahangar addinin musulunci, ya kamata a kowane gaba ta zamanin da mutum ya samu kansa ya yi amfani da kafar sadarwa ta zamaninsa gwargwadon addini. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka yan uwana, tilas ne kowane musulmi ya dinga godiya ga Allah bisa ɗimbin ni'imomi da ya yi mana, tun daga Ubangiji ta'ala ya ƙagi halittar mu, aka mai da mu mutane masu cikar hankali, aka ba mu damar yin abubuwa masu yawa a rayuwarmu na sauraro da gani da furta magana da sauran ma'amalolin rayuwa saɓanin dabbobi, da kuma ni'imomi masu yawa waɗanda ba za su kirgu ba ga bil'adam. Musamman aka sanya mana ƙasashen fuɗaɗɗiya, aka ba mu cikakkiyar damar sarrafa rayuwa gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara mana, kuma aka ba mu ni'imar yadda za mu yi mu'amala da juna, mu isar da saƙo don mu gamsar da juna akan buƙatun da suke tsakaninmu. To kamar yadda Allah ya halicci ɗan adam, haka ya ƙididdige rayuwarsa, ya sanya wa rayuwa farko da kuma ƙarshe. To a wannan tsakanin duk abin da musulmi ko duk abin da ɗan adam yake yi ana rubutawa, imma na alheri imma na sharri. To shin bakinka abin da zai dinga furtawa, da abin da idonka zai dinga kallo, da abin da hannunka zai dinga rubutawa, da abin da zuciyarka za ta dinga ƙudurtawa na kowace irin mu'amala, ka sani ana ƙididdige ta, kuma ranar alƙiyama za ka karɓi sakamakon abin da ka aikata a rayuwarka. To bisa wannan dalili ne yau da goben rayuwa na shuɗewar zamuna ya kawo mana canje-canje akan yadda za mu dinga isar da saƙonni a tsakaninmu. Kar mu ɗauka wannan lokaci ne na farko da dandalin yanar gizo da shafukan sada zumunta suka zo ake isar da saƙo cikin sauƙi. A kafin lokacin akwai yanayi da aka isar da saƙo tsakanin al'umma a nau'i daban-daban wadda ɗan adam ya yi amfani da su a farkon rayuwarsa. Addinin musulunci ya zo da cikakken gudanarwar rayuwar ɗan adam wadda ya gwada masa yadda zai yi. Amma mu sani saƙon ba daga ɗan adam ya fara ba. Farko dai saƙo tsakanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne da waɗanda ya halitta, sannan Allah ya aiko manzanni suka isar da saƙo, sannan dauloli da ƙasashe
suke da salo na daban-daban ne da za su dinga isar da saƙonni a junansu, sannan daga shekara kaza zuwa shekara kaza, daga ƙarni kaza zuwa ƙarni kaza, daga zamani kaza zuwa zamani kaza, aka ci gaba da salo daban-daban na yadda za a dinga aika saƙonni tsakanin juna. A dunkule abin da nake so na isar mana shine waɗannan hanyoyi na isar da saƙo na zamanin yau ba su shafe tarihin na zamanin da ba. To in baka san yadda yanayin saƙo da muhimmancinsa ya faro ba, kawai a gabar yanzu ne ka ga na'urar da take hannunka kake amfani da ita wajen isar da saƙo, ba za ka girma cewa saƙo yana da muhimmanci ba. Akwai abin da ya kamata na faɗe shi, akwai abin da ya kamata na kiyaye, akwai abin da ya kamata a same ni a ciki, akwai abin da bai kamata na shiga ba, akwai abin da ya kamata na ƙaurace masa kwata-kwata, akwai abin da ya kamata na yi kwaɗayin shigarsa. To tarihi da yadda abu ya faro da yadda lamari ya kasance shine zai taimake ka wajen saita tunaninka da kuma cewa shin wannan lokaci da nake ɗauka ina amfanuwa da lokacin, in ma amfani na rayuwa na samun wani abu, in ma amfanuwa na ƙaruwar ilimi na Allah, in ma amfanuwa na wani abu na zamani ko na duniya wanda za ka amfana da shi, ko kuma a'a lokaci kawai kake ɓatawa, ai asarar lokaci, ai asarar kuɗi, ai asarar shiryawa kai rayuwa duka a lokaci guda. Me zai jawo wa mutum waɗannan asarori da na lissafa shine rashin bin matakan da ya dace akan hanyoyin da ya kamata mutum ya inganta rayuwa game da su. Wannan saƙo namu zai yi tsokaci ne akan muhimmancin sadarwa tsakanin mutane, bullowar kafofin zamani na sadarwa na zumunta, amfaninsu da illolinsu, sannan za mu taɓo abin da ya kamata musulmi ya yi amfani da shi a cikin wannan dama da ya samu na kafofin sada zumunta na zamani, ma'ana ya ci moriyar fasahar zamani a addini da rayuwa, da kuma kaucewa asarar lokaci, taɓewa, rashin kyakkyawan amfani da kafofin yadda zai gwada mutum ba shi da manufa. Wannan shimfiɗa ce da farko, amma menene ma'anar sadarwa? Farko ɗan uwana mai kallonmu da sauraronmu, mu fahimci cewa sadarwa hanya ce da bil'adama ke ɗaukan dukkan nau'o'in saƙo ta kafofi mabambanta don isarwa ga wani mutum ko wasu gungun mutane a lokaci guda. Ni ina so saƙo ya iso gare ni, ko in na ji wani saƙo na sanya yake, kai kana son ka ji wani labari, ko in ka ji wani labari ka ji ya yake. Haka Allah ya ɗan adam, shi yasa kunnanka a buɗe yake don ka dinga ji, amma bakinka a rufe yake don ana so ka karanta faɗi. Wato wanda ya taƙaita magana ya yawaita sauraro ya fi alamar cikar hankali sama da mutumin da ya yawaita surutu ya taƙaita ji. Wato kullum musulmi ya buɗe kunnensa ya saurara ya tace abin da ya saurara, ya sa hikima da basira da ilimi da bin ƙa'idojin addini, yayin da shi kuma zai isar da abin da ya ji ko abin da ya gani. Shi ido koyaushe a buɗe yake yana kalle-kalle, kunne koyaushe a buɗe yake yana sauraron can da nan da inda ba a tsammani, amma baki dai yana rufe. Da haka hannunka ya rubuta alheri, bakinka ya furta alkhairi, da abin da kunnenka ya ji ko idanka ya ga na saƙo kowane irin nau'i ne, to ka tantance shi. Mu sani ya 'yan uwana, ana iya bayyana sadarwa da cewa hanya ce ta fahimtar juna tsakanin mutane, a inda mutum zai karɓi saƙo daga wasu kafofi zuwa wata kafar daban, ko kuma ya isar da saƙo da zai tabbatar da cuɗanya tsakanin al'umma ko tsakanin juna. Za ga shi saƙo yana iya zama mai ban tsoro, saƙo yana iya kwaɗaitarwa, saƙo yana iya jawowa ƙauna ko soyayya. Furta magana ka isar da ita yana iya jawowa ƙiyayya ko juya baya ko bujirewa. Kalmomin saƙo suna iya tada husuma, suna iya jawo mutum riba a kasuwa, suna iya jawo masa hasara, suna iya jawo masa shiriya, suna iya jawo masa taɓewa. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da kame harcen mu, har ma wani lokaci ya fidda harcen sa ya riƙe, yana cewa wadda ya lamunce min wannan zan lamunce mishi aljanna.
don haka rubutu hanya ce ta isar da saƙo. A da ana amfani da alamomi ko hotuna ko wani nau'i na zayyane-zayyane ko kuma a ɗauki saƙon daga nan zuwa can kafin duk wa'innan abubuwa na zamani su iso gare mu ya zama mana cikin sauƙi. Allah shi ne mafi sani, ba mu san abin da gobe za ta yi wani irin zango za a iya kaiwa ba. Ina ga na fara buɗe mana shirin da cewa ga yadda saƙon yake, amma mu sani farkon saƙo ya fara ne daga Allah ta'ala zuwa ga mala'iku da ya ba su labarin zai halicci bil adama. Kun ga yadda saƙo ya fara zuwa ko? Daga nan annabi Adamu da mala'iku abin da ya fara tsakaninsu, wanda insha Allah a darasinmu na gaba shi za mu shiga. Sannan saƙon da Allah ya aiko mala'ika zuwa ga annabawa, ma'ana manzanni da suka zo suka isar da saƙo, aka aiko musu saƙo suka isar da saƙon. Ina mana shimfiɗa da wannan ne don mu gane girman da muhimmancin saƙo yake da shi da alaƙarsa da addini, ta yadda karka ɗauka kawai abubuwan zamani ne na cewa za a dinga saƙo ne don barkwanci ko don tallace-tallace ko don labarin duniya ko na siyasa ko wani abu na hotuna, imma na batsa, imma hotuna da za su nuna wata kamala. Duk abin da kake tsammani a yanzu da ake nune-nunensu ake tuttura su a matsayin saƙonni, ba su ne tushen asali na saƙo ba. Ba za ka girmama saƙo ba sai ka fahimci cewa ai daga Allah ta'ala ya fara zuwa ga mala'iku da ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuma ka gane yadda ya aiko manzanni, za gane saƙo ashe babban abu ne, tunda manzanni ma zuwa aka aiko su da saƙonni zuwa ga al'umma. Na ja hankalinmu da wannan ne domin ka saurari sirrin da gaske, ka fahimci cewa lalle saƙo ne da yake da tarin muhimmanci, wadda kar mu ɗauki wannan kafofin sada zumunta na zamani a ce shine mafi sauki. Ina fata insha Allah ta'ala a darasi na gaba mu ɗora yadda muhimmancin saƙo yake zuwa ga al'umma domin mu gane muhimmancinsa, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa.